Azufa na gaba ko yarinya ta zo gidan kuma alamun ta zo da harka. Kai mutumi na. Kai san ba na Ga rawa da kama dan mai gwabi. Na rantsi da Allah saboda in ka lura kwana da yawa ba mu shiga je ko amma kuma ba mu shafa ba maganin nan da malam ya ba mu. Kaje ka diyo ina yake bayan an baro shi a gida. Mu je wa magana. Mu je kawai da tarbiya da haliya mutum hali gami da kyan furci ina saki kuma ina kaunar ki ko da yaushe shi nake furci wuri na yaushe ne ganin auren mu ni da ke a yau biki budiri zan mata ta ni na zama mijin ni a raina shi nake kudiri shi Allah me yasa kake min hankali na ga maka ne kai na wuni bai wa Allah kin ganin nan suna na tukur kuma sunan shi Amin za mu iya jin sunan ki to babban suna ne da ke wallahi kin ga mu nan kakata ta takwas tun daga yaka sai muke bin ki amma baki lura ba har kika shiga gidan nan muka ce to sai mun zo mun ga bai wa Allah nan wannan haka yake kuma mun ganki dai siffar dai arziki kuma bakin gwargwado saboda haka kuma kin ga har yan cikakki yanzu kin san ya za a yi kada ki gaji da tsayuwa kuma ga jikka ta yi maki nauyi ba za ki kawo a rike maki ba jikkar za ki kawo a rike maki saboda nauyi yawwa mu in dai harkar taimako ne wallahi kin tallahi ganin nan masallaci makarantar islamiyya boko kai makarantar makabartu ba inda ba ma zuwa harkar taimako yawwa kin ga aboki na son keke kuma kin ga ya kamata dole in dai soyayya ta shiga mu taimaka yawwa wai ya ma kika ganni ni dan Allah ya ka ji sosai amma wanka ka wai kin ma san me yake faruwa ya kamata mu dan ci irin dan wurin shopping din nan inda ake dan yin soyayya nan tsakanin saurayi da ko ba haka bane mu ma mu je mu sha soyayya kin ga kamar can gurin yanzu kin ga za mu ji dadin mu korewa mu ko ba haka bane ba gaskiya to yanzu yaushe kike ganin za mu ji to ina ga yanzu kwana nawa zaki yi a garin sati daya sati ɗaya ko ma bai kaɗan ba Allah ku jibo yake ki dinga rike ta sosai yanzu kin ga ta kusa waduwa wallahi daga abin da ta zaro na rike miki wallahi Allah yanzu bari mu wuce gobe za mu dawo yawwa sai da gari sai an zo